Wallahi Jamilu ne nake kira tun ɗazu wayansa ba ta shiga. Ɗazu nake kira sa wayansa ba ta shiga. Kuma na tabbatar da inda ya tafi. Kashe wayansa yi saboda kar in nemi sa. Anti Jidda, dan Allah dan Annabi ki dinga yi wa bawan Allah na kyakkyawan zato. Ki daina zargin sa. Kin san dai Jamilu ba cin amanar ki zai yi ba ko? Wai ku me kuka ɗauki cin amana? Me kuka ɗauki cin amana? Cin amana fa ba sai mijinka ya fita waje ya kula wata, shi kaɗai ne cin amana. Ko mijinka ya zauna da wata mace baki da baki suna magana, shi kaɗai cin amana ce. Anti Jidda, Ubangiji Allah ya sawwaƙe miki wannan dai zafin kishin naki. Ni kike wa mugunyar addu'a? A'a. Yanzu dan nayi miki roƙon Allah ya sawwaƙe miki wannan zafin kishin naki shine bakar addu'a. Okay, so kike zuciyata ta fashe kenan. So kike zuciyata ta fashe in bar Jamilu yayi abin da ya ga dama. Mata su kira shi ya ɗauka, in ya ga dama shi ma ya kira su. Ya fita waje ya haɗu da mace su gaisa, su taɓa ado ya